duniya kaf da abin cikinta in baki a bar shi ni fa ban kauna. Ai ko ana bikin zana mace sai na aure ki in ba ke kika canza ba. Ado ki ji 'yan mata. Ga 'yan mata ke ki bar batun kwaro na indi har kin yarje auren za a yi daurawa. ta ce baka rabu da ni wai kai baka ganewa kullum sai damuna. To yaya zan gane abin da nake nema ban samu ba ne zaunawa. Lokacin ka ne taho in har kan rafe ni laira zaka zarcewa, to ka ji manufata. Zaki ce ki faɗa in dai fa a kaina ne to na gama lamani. Bana fa bidar shawara wai ko dogon zance buri nake yarda da ni. Na ga alama isko kai ne suka shafe ka dan su suka sanya ka har ka baro mata. Ke ni fa ba abin da ya shafe ni hakanan nake son ki ne ya roda ni. Da kin fito ana gudu abin na ban mamaki to gani ya kama ni. Wai da me kake cin kawo ne kake cika baki dan Allah ka kyale ni. Ke ba gwaro na ba ko menene in akan ki ne na yarda da kama ni ko za a dauki gawata.